Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa kwa wani tashi ta ta gaskatan Tufa TV. A yau mun kawo muku garuruwan da jaruman Kano 50 suka fito da kuma shekarar da aka haifi kowa daga cikin su. Amma kamar na kula na subscribe da kuma alamar karawa don mu samu shirye-shiryen mu.